ha abada ba zan miƙa a teku nyamarai su kewaye shi ba. In wani zai yi ni banda ni, in ya ce za a mar a ba da ƙuri'a to ba tawa, a ɓoye na faɗa ko a bayyane. Don musulmi a Najeriya ɗan siyasa, in dai musulmi ne na Allah da annabi da kirista mai son Najeriya, har yau ba mu manta alherin sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ba. Haka ne? Inyamurai nawa ne suka yi bakin cikin kashe Sardauna? Ba ya kashe shi? Inyamuri ne. Ko zai gu babban lace ne? Babban bare ne? Wa kashe Sardauna? Me yasa kuka manta? Me yasa kuka manta? Ku kun manta, ni ban manta ba. Ha abada ba zan miƙa a teku nyamarai su kewaye shi ba. In wani zai yi ni banda ni, in ya ce za a mar a ba da ƙuri'a to ba tawa, a ɓoye na faɗa ko a bayyane. Lokacin da Atiku ya ba mu miliyan 20, inda yanzu ne ta fi miliyan 500. Ko ba dan yana son addini ne ya bayar ba da yana son addini ne ya zo yi mana jami'a a Adamawa ba. Don me za mu yadda shi? Gidadanci hauka ne. Na fi Yusufu Sambo son Atiku. Ko Atikun ya gane ko kar ya gane, haka yake a raina. Na biyu, kun ga Sheikh Yusuf Sambo? Wallahi tallahi yana so na. Ni fahimta ta nake gaya muku. Wallahi tallahi ina son Malam Yusuf Sambo. Ga wani abu da aka zo wai za a ziga ni a kansa. Lokacin da Jonathan yana mulki, sai wasu suka zo suka ce Sheikh Yusuf Sambo ya je gidan Jonathan, aka taya ɗan izala. Wallahi ya je, wallahi ya je. Wannan ya gaya min, wannan ya na zo na tara ku na ce ni na sa shi. An taɓa yin haka? Na ga in nai da wasa za a ci mutuncinsa, gara ni in ɗauki wannan baƙin jinin. Masan da ya zara jiki ya je ban sani ba. Na taɓa yin wannan kariya ko ban yi ba? To ko munafukai, kuna tsaman za ku iya raba ni da Sheikh Yusuf Sambo ne? Ku munafukai ba za ku iya ba. Shi yana so na, ku ne ba kwa so na. Ranar da ya tuturye baya na ce ya zo, muka zo za mu yi sallah, na ce wuce ka ja sallah. Da ni da shi sai da muka yi kuka. Soyayya ko ƙiyayya? Sai Sheikh Yusuf Sambo ya ce wallahi yau waɗansu ba za su yi bacci ba dan baƙin ciki. In ji shi, ya san waɗanda ya tauna da su munafukai, ya san su. Ko bai sani ba? Sheikh Yusuf Sambo na so na, ni ina son Sheikh Yusuf Sambo. Ya taba zuwa gidan Jonathan a ɓoye, na ce ni na ce ya je don kar a ci mutuncinsa. Ko soyayya ko ƙiyayya? Sheikh Yusuf Sambo ka dawo gida. Allah ya sa kai umara lafiya. Allah ya karɓi addu'o'in da za ka yi. In kai addu'o'in, ka roƙa mana Allah ya tabbatar da mu akan hanyar addinin sa madaidaiciya. Allah ya hana mu bin son rai. Kuma da ya ja min bakin nan, lillahi zai sa'a ya ci. Ku tambaye shi. Wallahi yadda na ce malami na kakka sake sa wannan ya ja min baki. An yi haka? Gaskiya ne malam. Na leƙa na gan shi kai ba rawani, na ce yau sai ka shiga wannan shirma.
na ce baka taba tawaye ba ya ce to ka tashi ka bani guri na kai malami na karka sake za wannan ijaban baki da ya fita suka ce kai haƙuri ba ɗan tawaye ba ne shirman yaro ne na ce to ku dinga haɗa ni da shi yawa yake jamun baki alaramma ne idan wani a cikinmu ya bata me ribar kar wani ya sake zuwa guri na yana zagin Yusuf Sambo ba zan yarda da magana ka ba kai ma idan suka zo suna zagina ka banka da shegu waje mu masoyan juna ne ba ku isa ku raba abin da Allah ya hada ba ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا جماعة Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير إن الشيطان تبا شيطان lakum a gare ku ya bani adama shaidan aduwwun wani irin abokin gaba ne Allah ka kare mu fatakhizuhu aduwa saboda